To assalamu alaikum abota kallon fina-finanmu na Hausa, musamman wadda suka dade suna tsumayan wato shirinmu nan lauje da nadi. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun hanzarta don shirya ranar da za mu fita muku da wannan kayataccen shirin mai suna lauje da nadi a tashar mu na YouTube channel mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Wannan shirin karka bari ko kuma karki bari a baki labari. Sunana Tanko a shirin lauje da nadi. Masoyanmu maza da mata, yara da manya, muna roƙonku dan Allah ku danna mana subscribe da liking. Sunana Faruk, yaron Tanko a cikin shirin lauje da nadi. Kamar yadda kuka ji dai, ranar 31 ga watan 10 wato wannan watan kenan, ranar Litinin mai zuwa in Allah ya kai mu. Muna neman arzikinku da ku danna mana like da kuma subscribe domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu. Za mu sake shi ne ranar 31 ga watan Oktoba, ma'ana ranar Monday mai zuwa. To, kana cike ku da baki, zan so ku kalli kaɗan daga cikin wannan shirin. Washin matukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar rubanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata. Ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa. Na gode Allah da kika furta wannan kalmar. Idan har maganar da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi. Ni ban ga wani aibo ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada, ni na samu riba. Ke kuma ki daga hankalinki. Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye. Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata. Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina so ka zama garkuwa a rayuwata. Ke munafuka ce! Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya. A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta. Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku. Ni zan iya raba su, ka ji ko? Ni zan raba su. Ka je ka ci gaba da shirin aure na da kai. In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani bangare na jikina. Mai ciwo daban, mai shan magani daban. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da yace duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji. Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka. Ina ni ce shi, ya Allah. Lauje da nadi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa. Tabbas, kar ku manta, wannan shirin zai ringa zuwa muku ne a duk ranar Litini da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Kar ka bari ko kuma kar ki bari a baki labari. Ku subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku duk wani shirye-shiryen da za mu ɗaura. Muna alfahari da ku, muna neman goyon bayan ku domin ku ga wani irin saƙo ne muka zo muku da shi. Amma fa kar ku manta, ranar da za mu sake wannan shirin shi ne Ranar Litinin da misalin karfe 8 na dare, kada ku manta, za mu dinga dora muku wannan shirin. wato 31 ga wannan wata na Oktoba ko kuma ce watan 10 a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited.
muna alfahari da ku. Mun gode. Lauje da nadi.